Assalamu alaikum, so far so good. Ina da 15,000 point over 1,580 something referral. Yeah, I didn't make more step amma alhamdulillah ina da point saboda ina da referral sosai. And bayan nan yanzu zan ƙara accumulating point using the highest grade ɗin na shi verification ɗin nasu. So let's go. So ga shi nan. In kun zo nan za ku gani ga verify ɗin ga ɗaya, ga biyu, ga na uku. So babban 0.23 sol shi zan yi. So verify now. So na taɓa shi zai kai ka automatically phantom ɗinka. So dai kai ni phantom. Yeah, so confirm. Confirm. So na yi confirming. Zai kai ni ga shi nan. So yana broadcasting transaction. So yayi, ga shi nan yayi 50,000 points. So duk yadda za ka yi wannan yake da suna step bana tunanin za ka tara wannan points ɗin. So shi yasa na tafi for the highest one. Saboda wannan zai zama criteria sosai na airdrop ɗin. And kuma kun sani babu wani airdrop da za a bayar for free. Mutane ne kawai suke yaudarar kansu. Ba tun yau muke yin airdrop ba. In fact duk wani airdrop ma da ya zo for free ma bana yi. Shi yasa ake baku dust. So Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa mu dace.